Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado ajiyar Allah kake yaban gwani bai zama wai ba. Gaɗe mai tamkar goma ya sa makiya sun koma. Ta gaba dodo garma Umar yar yado zaki Umar hasken lantarki makiya ba si ma birki ka rike Allah ka dace in yayi maka wazi kwace mahassada kuma ƙarya ce kai gaba baya ka bar su saboda mugun halin su manufar su wata ta bi su ka zamto ikon Allah ba ka da gata sai Allah kuma ka rike manzon Allah halin kai sana soka har na tsaro ma waka Alhaji Umar dan yado da abin da kamun bambanta ba wannan sako ne daga hannun Aliyu Sadiq zuwa ga Alhaji Umar yar yado mune maka barka da wannan shekara Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima yar yado ajiyar Allah kake yaban gwani bai zama wai ba. Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. Mayassarin komai kullum mai roke ka kana bani Alhaji Umar Gogar ma mai jiya mai gobe da jibi da gata da dukkan zamani farin gani baban tima. abin nufi Allah wanda idan ya nufa sai an ji ni Alhaji Umar Gogar ma na yarda da kai alkaliku yarda da ni ba da ni ba Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. sai na yi salati bundan abdullahi madubinmu Alhaji Umar Gogar ma ba mu da tamkar shi a kiyama shi zai cece mu farin gani baban tima. halaye da sahabai nai ma domin sa muke samu Alhaji Umar Gogar ma wanda ya kama kafa da wani yayi ban san wani mai imai ba Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. gar magadi zani gari na masoyi na in gaishe shi Alhaji Umar Gogar ma wato Alhaji Umar dan yado na san kun san shi farin gani baban tima. wanda ya dau nauyi hana bisa ta zai wallahi ina san shi Alhaji Umar Gogar ma a gare ka masoyi ne Haji Umar ban faɗi ƙarya ba Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. farin dare alfarin gamara Alhaji Umar jan zaki Alhaji Umar Gogar ma nawa ma'ajin auki na yan gwarin mu agogo gwanin aiki farin gani baban tima. farin wuta hasken ka kasa yan yara su motsa lantarki Alhaji Umar Gogar ma bai ja gaba su biyo baya kauce makiya ba su cimma ba Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. gar na kake wandan garfewa zai saka ka ya zauna Alhaji Umar Gogar ma wanda ya ja da shirin Allah ku faɗa masa rainai na kuna farin gani baban tima. mai raba na kairi ga masoya har makiya sun amfana Alhaji Umar Gogar ma kaji da mo sarkin haƙuri a hali na yi ban faɗi komai ba Alhaji Umar Gogar ma farin gani baban tima. Yar yado jiran da kake yaban gwani bai zama wai ba. Alhaji Umar ba shi da kyashi Allah shi ne gatansa Alhaji Umar Gogar ma babu ruwansa da 'yan tawaye na da masoya har nesa farin gani baban tima. jan katako Alhaji Umar mai jurewa shigar kusa Alhaji Umar Gogar ma kusan sakar ruwa kake san ba za ka ji zafin rana
alkhairi. Alhaji Umar Gogarma. Baban Aisha Humaira, na zo maka da farin labari. Farin gani baban Fatima. Baban Abubakar ba a maimai sai in za a yi noman fari. Alhaji Umar Gogarma. Baban su Kamal Gwarzo garin masoyi ba zai mini nisa ba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Akwai Najib a cikin baitin ga Abdulkadir na sanya. Alhaji Umar Gogarma. Akwai Zaliha akwai awwal yara masu halin manya. Farin gani baban Fatima. Baban Naziru abban Hauwa ga Fatima nan yar yarinya. Alhaji Umar Gogarma. Baban Lukman sadaukin namiji kai dai baka san tsoro ba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Uwar gida fitila kikilanta na mai haska gida na shaida. Alhaji Umar Gogarma. Matar Alhaji Umar Rashida sannu uwar waina tanda. Farin gani baban Fatima. Kar a rage sauti kanwar ku amarya nan so in gaida. Alhaji Umar Gogarma. Matan Alhaji Umar ku rike alkawari za ku ci riba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Alhaji Umar mai tarin jama'a kake dan wasu ma na san su. Alhaji Umar Gogarma. Yayan Usman yaya gasan da Husaini ina daɗa gaishe su. Farin gani baban Fatima. Usman ganin Alhaji Umar makiya yaura ta kun basu. Alhaji Umar Gogarma. Husaini baba san a tagwaye ni dai ban taɓa ji nai ba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai Ga ba. Alhaji Sabon Alhaji Umar ne sabo da maza jari. Alhaji Umar Gogarma. Umar da ta miƙe idan ya maka kyauta shi baya yin gori. Farin gani baban Fatima. Dodo na yaba halin ka dan kana da manufar alkhairi. Alhaji Umar Gogarma. Alhaji Sahabu da Tija ina gaishe ka ba zan manta ba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Haji Umar kwai jama'a a gare ka a birni har kauye. Alhaji Umar Gogarma. Na ga su dan a mutum garma gaji da mai ja muku sai ya karye. Farin gani baban Fatima. Bandaye da illai na masoyan ka ba su yi maka tawaye. Alhaji Umar Gogarma. Malam Jamilu mai shayi na garin sai ta zai banya sai ba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Ana da ciyaman yan gwari na jihar Kebbi mai son al'umma. Alhaji Umar Gogarma. Na Alhaji Umar yar yado makiyan ku baya sukan koma. Farin gani baban Fatima. Wallan ta na angon rashi da gaɗe mai tamkar goma. Alhaji Umar Gogarma. Mutum amarya Maryama saƙon hanafi ne ko bai zo ba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Saƙon hanafi ya isa sai kuma wanda ya ɗau nauyin waka. Alhaji Umar Gogarma. Wato Umar ta miƙe na hannun daman Alhaji ko kaka. Farin gani baban Fatima. Na ƙara godiya gun Allah ASKD mai waka. Alhaji Umar Gogarma. ASKD studio na Kaduna kar ku yi ta baba. Alhaji Umar Gogarma. Farin gani baban Fatima. Ƙarya ta ajiyar Allah take yabon bani bai zama wai ba. Sai na yi salati ga annabi kan in je ƙarshen baiti. Alhaji Umar Gogarma. Dan shi ne mafita ga duk wani al'amari mai kyan zati. Farin